a cikin yardan Allah da ikonsa da salati zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam annabin sira. Muna kauna ga Allah madaukaki sarki ya yassare mana ikhlasi a cikin abin da muke fadi da kuma abin da muke aikatawa. Muna cikin watan Ramadan, a yau yana da kwana 15. Cikin ikon Allah azumi ya raba sakiya. Muna gode wa Allah da ya nuna mana wa'annan kwanaki. Muna kauna gare shi ya yassare mana abin da ya saura na wa'annan kwanaki, mu yi shi a cikin ikhlasi, ya sa mu cikin bayinsa na gari wanda yake karban addu'ansu da kuma ibadunsu. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafi mana. Abin da ya saura na gaba Allah ya sa mu yi katari mu yi shi daidai kamar yadda Allah yake so. Mun samu jinkiri kwarai saboda hali da kuka gani na alamun mura ya riga ya atakaina, kuma ana ta kokari yadda za a iya a gyara ainihin speaker din nan saboda ya taimaka, domin daga muryan da karfi wani lokacin yana da dan damuwa kadan, wahasatan halin da muke ciki yanzu. To kuma masallacin ba dama mutane su yi ta zuwa sai dab da lokacin bude baki musun 2 ko 3, saboda shi wani abu ya dan faru sai ka ga ana samun jinkiri. To halwa yau da ya gashi nan dai wani noise cikin speaker na ta kara. Barin doki in yi ta dabara in gani watakila wannan ya help a little bit. Sai mu hakura da wannan a yadda muka same shi kenan, kamin gobe mu gani ko sun zo su duba yadda za su yi abin yayyu. In bai yiwu ba sai mu koma mu yi ta yi da baki yadda muka saba, ko kuma sai ku hakura da gwargwadon abin da za ku iya kuna ji na murya. Allah ya iya mana. A jiya mun kwana a cikin wannan sura mai albarka, suratul kafi, karkashin fadin Allah madaukaki sarki da ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun yahuzu kulla safinatin gasba. Ajiya a cikinta muka yi karatu, muna da dan tambihat kadan, to amma lokaci ya riga ya ja, saboda haka ba za mu ja lokaci da yawa ba a cikin sanarwar da muke da shi. Na farko akwai wani bawa daga cikin bayin Allah wanda ake ce da shi Abdallah Ture, I think sunansa, yana garin Canada. Hadimi ne sosai, mai hidima ne cikin wannan addini kwarai da gaske. Yana tare da yan uwa mutanenmu a cikin komai. Ina jama'a ainihin shi ko mutumin ko Gambia ko Singal, amma harkar masallaci da hidima na jama'a na taronmu da ke Canada, wanda yana tare da yan uwa, Allah madaukin sarki ya karbi ran shi. Muna mishi addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, ubangijin Allah ya bashi aljanna. Sa'an nan sauran yan uwa da suke tare da shi can da iyalinsa kuma Allah ya ba su hankuri. An faɗi alherin shi da yawa kwarai a cikin wannan harka, game da harkan
a yi kokari a mallaki masallaci da aikin da ke ciki da irin faman da yake yi duka. Gashi shekaru ya ja dattijo, na san shi personally, mun hadu kamar sau biyu ina zato haka. To Allah madauki sarki ya ji kanshi, Allah sa ya huta. Akwai wata bawuyan Allah ta sa mana kudi $100 daga United States akan taimakon harkan kula da marayun nan da ke gabanmu na wannan shekara da za mu yi kokarin faranta musu ranar sallah. Kudin ya shiga a hannu amma daga can Ghana na mobile money mu. Muna yi mata addu'a, muna yi wa iyayenta addu'a, wayanda ke gidan gaskiya cikinsu Allah ka ji kan lahiransu, Allah ka sa su huta, Allah ka ba su aljanna. Ubangijin Allah ka sa wannan sadaka ya zama sababi na zamanar da wa'annan mutane a cikin dausayinka na aljanna ranar tashin kiyama. Idan suna cikin rahama Allah ka jaddada musu, in kuma suna cikin wani hali Ubangijin Allah ka yaye musu albarkacin wannan hidima da ta yi ma bayi daga cikin bayinka. Ita kuma bukatunta Allah ka gyara, 'ya'yan da ta haifi Allah ka yi musu albarka, ita da mijinta Allah ka zaunar da su lafiya. Ba za mu ja ya fi haka ba, saboda dama mun riga mun kore lokacin kwarai. To saboda haka za mu tafi da shi dai gwargwadon abin da muka samu. Kaji a yau ashe ba dama. Tama karatun yau mun same shi yadda muka yi nufi ba, to amma yadda Allah ya so kenan. A jiya mun kwana karkashin wannan aya, fadin Allah madaukakin sarki cewa ya huzu kulla safinatin gasba wa kana wara'ahum malikun. Gabansu akwai wani sarki yana kwace kulla safinati, kowane jirgin ruwa yana kwacewa. Ko dai kuma mu kashe speaker dai in je da bakina haka nan yadda muka saba, to amma gaskiya akwai mura, shi yasa yana da damuwa, ko kuma still ina jin yana ba da wani noise ko yana da mushkila ne, Allah shi ne masani. Mu dai dabara dai, idan kuna ji na to sai ku saulara mini haka yadda dai muke iyawa kenan. Sauran abin da ba mu iyawa mun bar mu mai iko. Jiya mu yi magana cewa malamai sun yi magana karkashin wannan aya da wannan aiki da Hadar ya yi na fasa jirgin wannan ruwa saboda Allah ya mishi kashafin abin da ke gaba, cewa akwai wani sarki a gaba. Mu yi magana cewan shi sarki ya nuna ba shi kada bane, yana da jama'a, kuma ishara ce zuwa ga cewa akwai kuwa, yana da karfi sosai, wanda yana kwace kowane jirgin ruwa. Sai ya zama da koda ba na miskinai bane ma zai iya fisgewa, zai iya kwacewa, ko suna so ko ba sa so, ta hanyar da yake ya fi su karfi. Sannan mun maganan abin da ake ce ma algasbu, shine kwace da karfi bisa kan idonka. Mutum ya nuna maka ya fi ka karfi, ya kwace abin da yake hakkinka ne a hannunka. To wannan sarki sana'ansa kenan. To don haka Hadar alaihi salatu wassalam a cikin kashafin da Allah ya mishi, sai ya ga babu alherin da zai ma wa'annan mutane da suka dauke su suka taimaka musu ba da sun biya komi ba, sai dai ya yi musu dabaran da za su sira da jirgin ruwansu. To shine haraka halin ya fuda jirgin ruwan. Da suka kai wurin, sarki ko ya ga jirgin ruwa, ya ga alama mai kyau, ya bar aka kwace. Ana zuwa sai ga gara mai ciki, ruwa na iya bullowa, ya ce ban nan ban bukata, ku kyale su wuce da kayansu. Malamai sun kokarin fadin adadin miskinan da kuma hal sunayen su ma an yi kokarin fada, wayansu wai su 7, wayansu wai su 10, wayansu wai su 6. Sa'an nan shin miskinan su da kansu ne ke tuka jirgin ruwan, ko dai jirgin ruwan na miskinai ne amma suna bayarwa haya ne ana musu aiki? Wannan duka magana ne da malamai suka yi a kai, to amma lokacin ba zai ba mu dama ba, don haka za mu bisa kan aya na gaba mubashara. Da farko dai yanzu annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji hikiman da ke ciki na fasa wannan jirgin ruwa, sai ya ji a ransa cewa ai da shi ma ya fahimci wannan hikima ne, da ma ya riga ya hadari, domin wannan ai babban taimako ne, sabanin abin da shi ya fahimci da farko na cewa ai musu
la'ani. To amma yanzu ya gane wannan karatu. Musa alaihi salatu wassalam ya sallama. Aika guda biyu aka yi, sa'an nan na kara uku shine alheri, na biyu din shine na kashe yaro. Don haka a nan Allah madaukakin sarki sai ya ce mana wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhikahuma dughyanan wa kufra fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhma. Wannan aya ita ce abin da yake gabanmu a yau da za mu yi tahalilinta in Allah ya yarda. Illa lokaci ya tare mu a hanya kwarai, jinkirin yau ya wuce ma abin da aka saba. To wa ta sha'una illa an yasha Allah. Malaman tafsiri sun ce yayin da ya ce wa annabi Musa sa'unabbi'uka bi ta'awili ma lam tastati alaihi sabara, a wannan kiraha akwai wurin ma lam tastati, akwai kuma ma lam tastati wanda yake shine kirahan jamhur. Zan baka labarin abinda ka kasa hakuri akai, sai ce amma safinatu, amma kaga ita jirgin ruwan nan da na fasa, sai ya faɗi labarin jirgin ruwan da hikiman da yasa aka fasa. Amma nan ga sai ce wa ammal gulamu, wannan wawun ne na atafi akan bayanin da aka mai ya wuce na jirgin ruwa, shi sa wannan wawun atifa ce. fakana abawahu mu'minaini, abawahu ma'aifan shi, amma ta rinjayar da janibin ubuwa. Al'abbu shine uba, al'ummu ita ce uwa, amma duk lokacin da aka yi amfani da kalman abawahu ana nufin uwa da uba, amma an rinjayar da janibin ubuwa akan janibin alwalida. Idan ya zo kuma ya ce walidaihi, wannan kuma an rinjayar da janibin uwa akan janibin uba, yana nufin ma'aifansa guda biyu. Sai sa a nan fakana abawahu, abawahu din nan suna ne na kana, shi kuwa mu'minai ne khabaru kana ne, saboda shi yasa ya zama mu'minai ne, saboda kana yarfa'ul isim wa yansabul khabar. Kana in suna ya zo gabansa, sunan wanda ya yi aikin, to shi wannan suna rafa'a ce, amma khabarin shi nasaba ne. Nan ga kuwa tasniya ne. Raf'in kana na abawa'u, shi idan ya zama musanna ana mai raf'i ne da alif, saboda shi abawa ha'un nan da miri ne ya'udu ilal gulam, uban da uwa da suka haifi yaro. Mu'minai ne, su kuma almusanna ana mishi nasaba ne da ya. Fahashina, kalmar hashina a nan sai muka ji tsoro, an yurhikahuma, kada ya dibiya musu duguyanan, wata kecewan iyaka wa kufuran da kafurci. Fa'aradna, akan haka sai muka yi nufin an yubdilahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya sake musu khairan minhu, wani da mafi alheri da wannan da muka kashe, zakatan wanda yake mafi sarkaka, wa akrabu ru'uma wanda yake mafi kusanci kuma a wurin sada zumunci. Wannan shine abin da muka yi nufi yasa muka kashe shi. A cikin karatu mun gaya mana, an karanta cewa hatta iza lakiya gulaman fakatala. A wurin mun ce muku a cikin masu kira'a akwai waɗanda suka karanta hatta iza lakiya gulaman fakatala, ai iza lakiya gulaman wa kana kafiran. Wannan yaro a lokacin kahuri ne. Fakatala
saboda haka ya kashe shi. A nan ya zo wurin bayani ya ce ubannin yaron mu'minai ne, saboda haka hashina muka ji tsoro kada wannan yaro ya zama sababin hallakan wa'annan iyaye nashi guda biyu, sai muka nufi ubangiji ya canja musu wanda ya fi shi alheri. Da za mu doki zallan siyakin nan sai mu lura da waki'an da ya faru tukuna ake ba da labarin sababi. A ciki za mu iya fahimtar wani abu guda biyu, kamar sunan gulam nan gaba zai zo. A yayin da muka kai hatta izalaki ya gulamin fakatala, mu yi magana akan gulam a alkur'ani yana ishara zuwa ga yaro karami. Amma kasancewan shi yaro karami, gashi kuma an fassara cewa kafiri, da hadisi ya ce tubi'a yau makulika kafiran. To kafurci ba shi kan yaro sai wanda ya balaga. To ta ina aka tabbatar ma wannan yaro kafurci? Sannan idan kafuri ne in ya mutu yana yaro amma kafuri, ina ne makoman shi? To kuma wannan iyayen shi mu'minai ne. A cikin wannan malamai sun samu muhawara da yawa kwarai da gaske, lakin abinda za mu iya rinjayarwa cewa wannan yaro ne karami, lakin Allah madaukakin sarki a cikin ganin daman shi da iyawan shi ya kaddara ma wannan yaro ran da mala'iku suka rubuta ajalin shi sun kuma rubuta mishi cewa wani kafiri. To amma iyayen da za su haife shi su iyaye ne mu'minai. Da yaron nan zai girma, da sai ya sake musu hanya ya jefa su a cikin halaka. Akan haka Shehu Sharawi yake fada cewa wannan yaro, abinda wannan nassi yake ba da ishara, yaro ne mai karamin shekaru, bai kai shekarun balaga ba kuma, sannan kubutacce ne ga barin dukkanin sabo. Don haka yayin da aka kashe shi, Musa alaihi salatu wassalam ya ce aka talta nafsan zakiyatan bigari nafsi. In ji Imamu Sharawi ya ce babu shakka idan kuwa a lokacin halittar shi an rubuta mishi kafuri, to ya rayu ya girma ya balaga hal ya fara kafurci, in ya so ya kare ya koma wuta, to ashe abin da ya fi alheri gare shi ya mutu tun yana karami, tun alkalamin kudura bai hau kan shi ba, balle a ce za a mishi hisabi. Kuma ya ce ya tabbata 'ya'yan musulmi idan sun mutu aljanna za su koma. Bal ya ce aljanna ma ba su da wuri a cikin aljanna wanda za ce nan ga nasu ne, a'a suna yawo ko ina a cikin aljanna. An jima ka gansu da manyan waliyai, gobe ka gansu sun kai ziyara gidan wani babban ba'annabe, an jima su da wani babban sahabi, duk a cikin aljanna a ko'ina za su yi ta yin shawaki. To ashe kashe yaron nan tun bai zama balagagge ba, balle kafurcin ta hau kan shi, to shine alheri gare shi. To in muka lura da wannan, akwai abin da ke nufin iradan Allah makoman yaron ga karshe aljanna ne. To an ba ranar halittan shi kuma Ubangiji ya bar an rubuta mishi kafiri. To shi Ubangiji shi ya san ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun. Yana da abin da ya rubuta a lauhin mahfuz nashi, wanda a ciki mala'iku suna iya karantawa su ji abin da kenan, amma kuma yana da ummul kitab, kundin ilimin Allah wanda ya san hakikanin karshen komai, wanda babu wani maluki da ya san wannan, babu wani maluki kuma da ya san karshen yadda wannan lamari zai kare, sai dai Allah madauki sarki. Don haka yana yiwa yau ka gani ko da kana karanta lauhin mahfuz,
an rubuta ma wani shakiyun, kamar yadda ya zo cikin hadisi, shakiyun au sa'idun. Wata rana ka tashi ka sake karantawa, Allah madaukakin sarki ya saki, saboda yam'ullahu ma ya sha'u wa yusbit, a wani kiraha wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Allah shi ke rubuta abin da yake so ya rubuta, sa'an nan kuma yana share abin da yake so ya share, yana tabbatar da kuma wanda yake so ya tabbatar. Idan muka lura da hadisin yaron nan tubi'a yawma khuliqa kafiran, a asali abin da ke rubuce a lauhil mahfuz yaron nan an rubuta mishi kafirci, to amma gashi ya mutu kuma yana dan mu'minai wanda karshen shi zai koma aljanna saboda sababin an kashe shi tun balaga bai hau kan shi ba. Imam Sharawi ya ce fadin ubangiji da ce fahashina an yurhikahuma duguyanan wa kufra, muka ji tsoron kar wannan yaro ya dora ma wa'annan iyaye nashi ketarewan iyaka da kafirci. Sai ya ce a cikin tafsirin shi, da yawa yara su ne sababin hallakan iyayensu. Ya ce baka lura ba, alkur'ani yana cewa ya ayyuhal lazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fa'zaruhum. Ya ku mu'minai, ku sani wa'ansu daga cikin matanku da wa'ansu daga cikin 'ya'yan da kuka haifa makiyanku ne, don haka ku yi hankali da su. Wace wannan ishara ne wadi'an da ke tabbatar mana da cewa ashe yana yiwuwa mutum a cikinsa ya haifi da, amma dan nan nashi ya zamo makiyi a gare shi. Domin kiyayya shine wanda zai kai karshen ka ya zama wuta, wannan shine matukan kiyayya. Kuma wannan yaro mai matukan kyau sifa ne a halitta, kamar yadda wayansu malaman tafsiri suka ce. Kuma iyayen sun yi ta faman neman 'ya'ya ba su samu ba, shine dan da suka samu da farko. To don haka suna matukan son shi kwarai da gaske. Wa'anda suka ce ya riga ya balaga su mun kare maganarsu, domin isharorin ayoyin na ba da cewa karami ne. Su ne suka ce wai dan fashi da makami ne, uwar shi ta fito wannan kauye, uban shi ya fito wannan kauye, an jima sai a hanya, in ya ga mutane za su wuce sai kai musu hari. Wayansu suka ce fita yake yi waje, ya je ya aika aikan shi na rashin gaskiya, in ya shigo an biyo shi sai ya rantse da Allah bisa kan karya. Iyayen kuwa duk abin da yaron ya rantse kai, su ma sai su saya kai, su ma su yi rantsuwa cewa abin da dan su ya faɗi gaskiya ne. Wannan zai zama musu sababi ta hallaka. A cikin tafsiri akwai waɗanda suka ce fahashina an yurhikahuma dughyanan wa kufra, cewa yaron nan idan an kyale shi ya girma, jawabin abin da zai ba iyayen shi na tarbiyya shine zai tai musu da gawa, yana yi ta butulce musu, yana kushe musu, yana bata musu. To saboda haka Hadar ya ce fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa akramu ruhuma, sai muka yi nufin ubangijinsu ya sake musu wani da wanda yake mafi salki, wanda zai zo ya zama mai biyayya gare su, ya zama mai sada zumunci. Idan ka lura da ibaran karshen nan, zakatan, mafi biyayya, mafi salkaka, za mu yi magana bisa kan ainihin alfazin duka kamar yadda muka saba. Lokaci ya tukwai mu a hanya kuma sai mu hakura, in so gobe mu tabbatar da mun gyara komai kamin lokaci. A nan ga Shehu Sharawi halwa yau a cikin maganganunsa yana cewa tabi'an bashariya irin namu da son 'ya'ya, idan Allah ya ba mutum da, yayin da Allah ya karbi, sai ka game shi na nuna damuwa, yana nuna baci, yana nuna raki. Ya ce wannan ba abu ne na sifan masu hankali ba, ba abu ne kuma sifa ce mai kyau na mu'mini ba. Domin wannan yaro da Ubangiji ya karbe shi tun shekarun yaranta, ba mu san abin da Allah madaukakin sarki ya yi mishi tanadi ba. Aljanna gaba daya ko ina yawo yake yi, yana zama inda ya ga dama, kuma zai zamo sababi na samun rahma da jin kai ma wa'annan iyaye nashi. A nan
ya yi isharar cewa 'ya'yan musulmi ana kiransu da amisul janna idan sun mutu suna yara kanana. Wannan sai ba da isharar cewa idan da yaro karami na musulmi in ya mutu makoman shi aljanna. Yanzu bigaddin nazar me aka rubuta mishi lokacin halittansa, tunda alkalami bai riga ya hau bisa kan shi ba, to shi kenan ya zama dan aljanna tunda iyayen shi mu'minai ne. Akan haka ibn kasir a cikin tafsirin shi ya karanto ayoyi kusan daidai hal guda hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam kusan guda 10 a cikin suratul isra'i. Haka ya koro wa'annan hadisai wa'anda suke ba da isharar cewa 'ya'yan musulmai in sun mutu aljanna za su. To amma babban iskalin ne shine wannan yaro an ce an rubuta mishi kafurci, which means gashi an rubuta mai kafurci amma za shi aljanna. To jawabin da akwai kafurcin sai ya girma tukuna ya zama kafurin, to bai girman ba ya mutu albarkacin imanin iyayen shi suna musulmai, saboda shi Allah ya madaukin sarki ya canja abin da aka rubuta mishi na asali, ya sake mai mazauni maimakon wuta ya bashi aljanna. Daga cikin hadisai da ibn kasir ya hujja da su a cikin tafsirin shi shine fadin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zararil muslimina fil janna yukallifuhum Ibrahim, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa zuri'an musulmai in sun mutu suna yara kanana a cikin aljanna suke komawa. Annabi Ibrahim shine wanda yake kula da sha'aninsu. Hadisi na gaba shine hadisin Samura, wanda yana cewa sa'alna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an adfalil mushrikin faqala hum khudami alil janna. Mun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, to yaran mushrikai fa idan sun mutu, sai manzo Allah ya ce su ne hadiman cikin aljanna. Wannan hadisi ya yi ishara in ma 'ya'yan mushrikai don suna kanana sun mutu za su koma aljanna su zama masu hidima, to shi dai yaran musulmai su shigan su aljanna tabbas ne. Sannan ya kawo hadisin Ansa bintu Ma'awiya, tana cewa haddasani ammi kala qultu ya rasulullah, ammi na ya bani labari, ammi na ya ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, man fil janna, ya rasulullahi a aljanna suwa da wala ne za su tafi. Fakala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce النبي في الجنة والشهيد في الجنة والمولود في الجنة. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa suna aljanna, shahidai suna aljanna, da yara kanana su ma suna aljanna, inji annabi Muhammad. Sa'annan a cikin wani hadisi mai tsawo a daren Isra'i da manzo Allah ya yi tafiya, akwai ruwayan da ya ce marra bi shay'in tata shajara wa aulahu wildanun فقال له جبريل عليه الصلاة والسلام هذا إبراهيم مع أولاد المسلمين كوكما حوله أولاد المسلمين. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ma wani dattijo karkashin wata ice, yara kanana sun kewaye shi, sai Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce da shi kaga wannan dattijo? Ya ce to annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kenan. Wa'annan yara da ka gani 'ya'yan musulmai kenan da suka rasu suna kanana. Idan 'ya'yan musulmai sun rasu tun suna kanana suna tare da annabi Ibrahim tun yanzu, to shi dai idan an tashi aljanna za su koma. Wannan inda tahqiq, tare da cewa akwai al'azu warrad a cikin wannan mas'ala, amma kamar Ahmad ibn Hanbal da yawa daga cikin malaman musulmi sun tafi alal itlaq cewa dan musulmi in ya mutu makoman shi shine aljanna. To amma duk abin da ya kawo wannan mu'awara shine wannan yaro an ce an halicce shi ran da aka halicce shi kafiri. Ashe yana yiwa a halicci mutum a asali kafiri, karshe ya koma aljanna. Wannan da sababin in Allah ya ga dama ya saki. Kuma wannan na baka isharan a diwanin Allah a fil azal, ba abin da ya zo a lauyin mafuz ba. Dama makoman shi shine aljanna. Wa'annan dai su ne dalilai kadan da zan iya ambata
dangane da abin da ke proof cewa 'ya'yan musulmai in sun mutu suna aljanna. Amma zance 'ya'yan mushrikai, wannan hadisi ya ce su ne waɗanda za su yi hidima ma 'yan aljanna. A wani ruwaya ya ce za a sa su cikin alu fataratin ne. Alu fataratin ranar tashin kiyama za a yi musu imtihani. Idan ai musu imtihani, wanda ya pass zai tafi aljanna, wanda ya fail zai koma wuta. Alu fataratin mutanen da ba aiko musu annabawa ba, ko wanda alkalami bai riga ya hau bisa kan shi ba, ko kuma wanda an haife shi kamin ya zo ya girma ya riga ya haukace, an dauke hankali game da shi, ya rayu duniya gaba dai mahaukaci, hal ya mutu mahaukaci, ya koma ga Allah a cikin hauka tun bai balaga ba, ya riga ya haukace. Wayannan duk za a ga masu da alu fataratin ne, saboda ba za a yi ma mutum isabi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Allah madaukakin sarki ce ba za mu yi ma kowa azaba ba sai in mun aika mai manzo. To don haka waɗannan mutane abinda suke fada dangane da yaro karami kenan, shine maganar Imam Nawawi, shine maganar Ahmad ibn Hanbal, shine abinda Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya rinjayar da yawa daga cikin malamai, tare da cewa wa'yansu suna ganin da yaran musulman da yaran arnan su duka sun shiga cikin imtihani. Don me? Saboda wannan aya. Idan suna nuna wannan aya, sai ya nuna wannan yaro shi ma ranar imtihani a lahiran ma, tunda tubi a yawma tubi a kafiran, to shi dai yana daga cikin wanda za su fil, domin an riga an rubuta mishi shakawa. Allah madauki sarki shine masani. Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minain. Kalmar mu'minain ishara ne zuwa ga magana guda biyu, abawahu iyayensa guda biyu. Fakashina, a nan ga Hadar ya ce sai muka ji tsoro. Kuka ji tsoro kai da wa? Domin lokacin da ya fasa jirgin ruwa ya ce fa'arar Allah sarki, amma safinatu fa kanat li masakin yamaluna fil bari fa aradtu an aibaha, sai nayi nufin ni Hadar musa mata aibi. Amma nan ga yaro karami sai ce fahashina, sai muka ji tsoro. Kuka ji tsoro Hadar kai da wa? Za mu zo mu fada shi da wa. An yurhikahuma, karman arhaka mu yi maganan shi a cikin wannan sura a wayannan kwanaki, shine dora ma mutum wani irin nauyi bisa kan abin da bai iyawa. Mun ji tsoro kada wannan yaro ya dibiya ma iyayensa irin wannan nauyi. A nan malamai suka saya suka yi magana bisa kan kalman alkhashiya, me ake nufi da shi anan. Wayansu malamai sun ce alkhashiya bi ma'anan shi alkhawf, shine mun ji tsoro kamar yadda muka fassara shi, shine zahirin kalmar khashiya. Wayansu malamai sun ce alkhashiya shine al'ilim, bi ma'ana mun gano cewa yaron nan in ya girma ga abin da zai yi. Wayansu malamai sun ce alkhashiya galabatu zan, inda zatunka ya fi rinjaya cewa take-taken yaron nan idan an kyale shi ya balaga ga yadda zai kare da iyayen shi. Wayansu malamai sun fassara alkhashiya a nan shine alkaraha, mu kyale shi ya girma balle ya zama abinda zai zama sababin hallaka zuwa ga iyayen shi. A wannan wurin malamai sun yi sabani, saboda idan Hadar ne ke magana cewan mutum hashina, handakna, fa'alna, alhalin kai kada ne sai zama fa'altu. Amma in ka ce mun ji tsoro, wannan nun ana kiran shi nunul azama a larabci. Yayin da mutum daya yake magana sai kuma ya ce mu, to ana kiran wannan nunul azama. Don haka kan wannan ne waɗansu malamai suka ce wannan kalma fahashina an yurhikahuma ba shi cikin zancen Hadar alaihi salatu wassalam, yana cikin zancen Allah ne. Ubangiji ne ya kawo wannan lafazin ya gaya mai yana ba Musa labari. Mu ne muka ki
yaron nan idan ya girma ga abin da zai yi. Idan mun ka fassara alkhashiya da al'ilm, mun san in ya girma ga yadda zai yi. To amma in ka duba siyakin ayan, wannan ga yana daga cikin tamamin maganan Hadar alaihi salatu wassalam ne. Idan cikin maganan Hadar ne, to yayin da mutum ya yi magana da nunul azma, cikin shi akwai ishara. Imma isharar nan ya zama yana magana maimakon wanda ya gaya mishi, sai ya ce muka yi, ko kuma yana magana maimakon kansa ya nuna cewa shi ya isa kaza. Har gobe za ka gani sarakan arewa da manya-manyan mutane a wurin suna cewa ai mu ba a kawo muna wasa, mu ba ma son ai muna kaza. Alhalin kuma shi kada ne, ba shi da wani ke magana ba, bi ma'ana wai shi da sarautan shi, ko shi da girman shi, ko shi da matsayin shi, ko kasancewar shi gwamna ko shugaba ko wani abu. Mu ba a yi muna kaza, wanda ya zama ya shiga cikin yaren Hausa, su sun san terms da suke use. To mutum kamar Hadar mai tawadu'i ba zai amfani da nunul azama a cikin maganarsa ba. To don haka cewan shi sai imma muka ji tsoro, ko zatonmu ya rinjaya, ko muka sani, ko kuma muka ki, to shi da wa suka ki. Akwai wani ibara da kik a nan, an ce ilhamin da Allah yake mishi a wannan wurin sai ya gama ainihin iradansa da na Ubangijin da ya masa ilhama, ko kuma sakon da Allah ke bashi ta hanyar mala'ikin da yake mishi lamma, sai ya yi masa haka. An ce yayin da Hadar ya ce ma Musa a lokacin da ya fasa jirgin ruwa, fa'arattu an aibaha, sai mala'ikin da ke kusa da shi sai ya rada a cikin kunnen shi, ya ce ashe kai ne ma kai, ashe kai kana da irada irin taka ta kanka. To don haka da ya zo yin bayani na biyu, sai ce fa'ashina, kamar yadda ya ce fa'aradina kuma a cikin timamil kissa, muka ji tsoro. Don haka da ya je tamamul kissa, fahashina an yurhikahuma dughyanan wa kufra, muka ji tsoro kada wannan yaro ya dibiya wa iyayensa. Kalman dughyan shine ketare iyaka. Ketare iyakan nan a cikin komai, duk abin da ya shafi nauyin zalunci sunan shi dughyan. Duk abin da aka yi mai iyaka wanda ya wuce fiye da haka, sunan abin nan dughyan. To dughyan yana daukan ma'ana babban laifi, domin an yi mai atafi da alkufur, kar ya zamo mai ketare iyaka sa'annan kuma mai afkawa da iyayensa akan kafurci. A cikin wannan aka yi isharar nau'i guda biyu, imma in ya girma shine zai kete musu iyaka, ba zai zama mai biyayya ba. Wannan tafsiri na biyu cewa girman shi zai ta ketare ma iyayen shi iyaka, zai kuma zama butulu gare su, tamamin ayan yana bashi goyon baya. To amma abinda mafi yawancin malamai suka ce, ai zai dibiya musu abinda zai sa su zamo masu ketare iyaka, masu butulci. A cikin wannan Imamu Kurtabi ya yi tambaya. Tambayan da Kurtabi ya yi a cikin wannan, shin mutum na da iko idan ya rinjaya a cikin zaton shi, ya hangi wani yaro, ya ga alaman take-taken yaron nan gaba ba zai kawo alheri ba, yana da iko ya kashe shi kenan? Kurtabi ya ba da ansa, ya ce zai iya kashe shi, amma idan abin nan ya zo daga wahayi ingantacce. To wahayi kuma ya riga ya yanke, to saboda haka ba dama wani ya kama dan wani ya ce ya kashe saboda yana ganin take-taken abin da zai fadi shi ya kawo. A nan ga ya ce al'azharu, abin da ya fi bayyana a fili, wannan duka cikin maganan Hadar ne. Sannan wannan khitabi da ya yi yana dingina shi zuwa ga yaron kada ya hallakar da iyayensa, domin so da yawa 'ya'ya suna hallakar da iyayensu ta ina, ta son da iyayen suke musu, yasa duk abin da suke nema sai sun je sun nemo.
don abin da suke so sai sun kawo, saboda yaro baba ya yi zalunci, saboda yaro baba ya yi karya, saboda yaro baba ya yi sata, saboda yaro baba ya yi kwafi, saboda yaro saboda yaro saboda yaro saboda yaro. Kusan abin da rayuwa yanzu ya sauran ma al'umma kenan. Komai naka yanzu da don ta kanka ne, da abin da kake samu da ya ishe ka ma ka futa ka kama ibada, amma sai ka yi ta cewa saboda ku nake wahala, saboda ku nake kaza, saboda to wannan wahala da kaza da kaza da kake yi nan ka tabbatar da kana yi shi ne ta ududu shari'a. Amma yayin da ka kauce ma shari'a, to ka san wannan abin da kake yi wabali ne zai koma a kanka ranar tashin kiyama. A cikin kira'a ta inda za mu fassara alkhashiya da ma'anan hauf shine kirahan Ubayy ibn Ka'b da kuma kirahan Abdullahi ibn Mas'ud. Su da suka zo karkashin fahashina ba su karanta shi fahashina ba, sai suka karanta shi da kalman alhaufu kamar yadda zai zo a gaba. Sannan kira'a na biyu daga Abdullahi ibn Abbasin, shi kuma ya karanta shi da wannan lafazi. In ji Imam Kurtabi ya ce, wa'inda suka ce wannan fahashina an yurhikahuma maganan Allah madaukaki sarki ne. To shin Allah yana hashiya ne? Ubangiji yana jin tausayin wani abu ne? Ko kuma yana da rinjayar da zo bice kan wani abu? To yayin da zaka dangana shi ga Allah sai ka fassara alhashiya da al'ilim. Allah ya san kaza. Ya ce in ka bar shi da hashiya akan zahirin shi, wannan kuma zai koma babin asa da Allah. Mai yiwa Allah ya yi kaza, watakila Allah ya yi kaza, kamar yadda Allah ya ce asa rabbukum in tallaka kunna, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan hayran min kunna, da fadin la tadri la'alla Allah yuhdisu ba da zalika amra. Ya ce wa'annan su ne ababen da ke ciki dangane da wannan aya. Ga lokaci ya riga ya shige mini, kuma za mu shiga cikin nukta wanda ke da muhimmanci, wanda a cikin shi ne akwai bayanin abin da ya saura da yawa. To ba abin da za mu iya yi yadda Allah ya so kenan. Insha Allah gobe za mu yi kokarin soma karatunmu bisa kan lokaci, lokacin bude bakinmu kuma ya riga ya yi kusa. Yaya na iya, wanda na iya kenan, ko kuma sai ku hakura. Allah ya ba mu gobe. Ni da kaina karatu yau ban same shi bisa tsarin da nake so in tsara shi mu tafi ba, saboda wannan tashwish da muka yi ta samu. Ina wish Allah madauki sarki ya nuna mana gobe lafiya. Mun dan yi ta'alika mu dan tabo shi yanda za mu ajiye shi fahimtar shi ya wadiya. Domin abin da ya sa kuka ga ta'alilatin ayoyin da kalmomin da alfazin suna da muhimmanci a cikin alkur'ani kwarai da gaske a wurin fassara shi, domin akwai istinbati da ake yi a ko'ina. Idan ba ku manta ba, yayin da na kai haza firaku baini wa bainaka, sai da na yi kokarin sayawa in fadi in aka ce alfirak me ake nufi da shi, menene ma'anan baini wa bainaka. Me yasa bai ce haza firaku bainana ba? Don me yasa bai ce al'ana sa'ufarikuka ba? Me yasa bai fadi ba? Za ku gane wannan idan mun zo karkashin wa ma fa'altuhu an amri, zai magana a kai, domin za ka gani an yi istinbatin wannan akan kasancewan shi annabi ko ba annabi ba. To idan ka ɗauki siyakin aya, za ka yi mamaki, ina cikin maganan haza firaku baini wa bainaka, ta ina za ka samu dalilin cewa wani annabi ne ko bani ba annabi ba ne? Watakila wanga na bar muku shi a homework, wanda ya gano a cikin karkashin haza firaku baini wa bainaka, daga ina aka samo istinbatin cewa ta wannan wuri ma an yi istinbati aka ce hadar ba annabi ba ne, inda aka ce hadar annabi ne, inda annabi ne, inda ba annabi ba ne da ba zai faɗi haka ba. Na ba ku homework, insha Allah gobe ku inbox na ku gaya mini abin da aka yi, kamin gobe insha Allah in zo muku da jawabi. Lokacin kun fahimci abin da ya sa muke ajiye kowane kalma inda ya kamata a ajiye shi, domin idan an istinbati akan wata mas'ala a cikin nassi, ya kamata istinbatin ne ya zama istinbati sahihi ne,
sa'an nan ya zama abin da ya isa a kafa hujja da shi. To amma idan alfazin ba sa ba da ishara zuwa ga wannan, to istinbatin nan kuma ya fadi. To amma za a yi istinbati da wata aya da wata kalma a kuma kafa hujja da shi, har kabbara ma sai ka ji waɗansu sun yi, suna ganin kamar an kawo wani magana mai kyau. Amma idan ka koma baya ka ajiye ayoyin alkur'ani, ka ajiye kowane luga inda ya kamata ya ajiye, a lokacin za ka iya fahimtar wannan istinbati ya inganta a yi ta haka kuwa ko bata inganta ba. Wannan tana da muhimmanci kwarai a cikin karatu, wahasatan cikin zamanin da muke, lokacin da kowa da kowa na da mimbari a gidan shi, zai iya yin hawa ya yi bayani, shi ma ya faɗi abin da yake so. Allah ya ji tausayin mu. Ina roƙon Allah masu wannan taimako na marayu, Allah ka taimake su. Ubangiji Allah kar ka gajiyar da su, abin da suka bayar Allah ka maida musu linkin balinki. Yan uwanmu na Canada muna yi muku addu'a kuma muna muku ta'aziyya. Dukkan ku jama'an mu na Canada dukka baki daya, ban bar kowa daga cikin ku ba, da limamanku da sarakunanku da jama'anku da nau'in kungiyoyinku da yan radio station mu, dukkan ku muna yi muku addu'a. Allah ya kiyaye mana ku, Allah ya zaunar da ku lafiya. Wannan dattijo da muka rasa Allah ya bashi aljanna. Ina yi kaina ta'aziyya, ina yi muku ta'aziyya, ina yi mai iyalin shi ta'aziyya. Ubangijin Allah mu roke shi ya sa shi a cikin aljanna, Allah ya sa ya dace da alfarma na wannan wata. Masu yin wannan sadaka Allah ya saka musu, malumman mu Qur'anan wa ilman, ubangijin Allah ka saka musu da alheri. Shehunan mu na tarbiyya da yawansu suna nan da rai har gobe, muna roƙon Allah ya kiyaye mana su, Allah ya zamnar da su lafiya, Allah ya kara musu waridi da yawan albarka da kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin Allah ya kiyaye mu, saba musu. Iyayenmu na gidan gaskiya, yan uwanmu na gidan gaskiya, masoyanmu duka Allah ya ji kansu. Ina roƙon Allah ni da ku ya sa mu cikin bayi wayanda idan sun ji magana sai su zabi wanda yake mafi kyau, in ya so su yi haiki da shi. Haza billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe insha Allah.